Ina ba da shawari duk kudin da ka gani a kawun ɗinka, musamman in matsayinka ya ɗan haura ka kai assistant director, deputy director, permanent secretary, CEO ko wani abun da ya kama da haka. Ina baka shawarin duk kudin da ka gani a kawun ɗinka karka yadda ka taba. Inda hali ka je banki a binciki source ɗinsa. Saboda mutane da ke son su cutar da kai suna bin hanyoyi da yawa. Ran da na fara documentation na aikin gwamnati a matsayin CEO, abinda na farko shine zuwa banki na, duk kudin da ba albashi na ba ko allowances kada a bari ya shiga account dina, ban yadda ya shiga ba. In da gaske kudin na wani halal ne ka neme ni ka gaya min na baka account din, in kwa ya shiga to a gaya mini take ba sai na ga alert ba. Kuma har Allah ya kai ni ministry haka ne, ban taba yadda da kobo ɗaya ya zo ya shiga ba. Don me? Don mutane suna da sharri. Wani zai tunanin yaya zai cutar da kai da addinin ka, tunda yana ga in ya cutar da kai addini zai cutu. Mutanen banza za su damu dalilin cin amanar addini, to wani zai tura ma kuɗi akawun ɗinka. Kuma Allah shi ne shaida, akwai time da aka buga ya gagara, aka bi ta wajen iyalina, aka nemi a tura naira miliyan 500 akawun ɗin iyalina, aka bulokin bai shiga ba. Kuma aka nemo waɗanda za su tura, suka ce a kuskure suka yi, kuma wallahi ba kuskure ba ne, sharri ne aka kulla. To Allah da ya taimaka bai shiga ba. Duk ƴaƴana ba wanda yake da wayo yake da akawun ko na makaranta da za ka kira shi ka ce kawo akawun za a ma kyauta ya baka, kowa yana tsoro. Saboda ba zan yadda ba, in ya gagara ta gare ka za a bi ta hannun iyalanka. In dai kuɗi ya shiga ka taɓa, to shikenan za a zo a ƙulla ƙarya cewa wane ne ce mu tura masa kaza. Ba ka riga ka taɓa ba, ita rayuwa sai an bi ta a hankali. Duk abin da yake rabonka ne Allah zai baka. Wannan ba abin da zai kare ka, rabonka Allah zai baka. So masu cin kafar suna da yawa, shi yasa muke goda Allah a yi aikin lafiya a gama lafiya ya fi komai daɗi. Saboda babu tarko da ba a yi ba, wallahi babu irinsa. Duk tadin da muke muku wallahi bai kai 1% ɗin wutar da aka kunna mana Allah ya kashe ba, bai kai ba. Kuma in kana aikin, in wani ya laifi a ma'aikatarka, kar ka bari wai sai an zo an bincike shi, kai reporting ɗinsa. Duk waɗanda suka yi aiki da ni suka yi rashin gaskiya, ni nake rubuta takarda da hannuna na yi signing na ce a zo a bincike su. Kowa ya sani, in kai ba ruwa na ni zan sa a bincike ka. Ai ba rufa ba ne, in mu rufa a duniya a lahira ba za mu rufa ba. Duk wanda ya sani, kowa ya sani. Na yi leta in yi reportin mutane ta fi sau 7. Kada yi sai in ce to ga wani ku zo ku bincike shi, ba ruwa na. A to haka kawai ka je ka ɗebo bala'i ka sa mutane a ciki? Ba a haka. In ka rufa mara asiri, kai za a ci amanar ka, za a tona maka asiri. Ba a haka. Duk wanda zai zauna da kai kana aiki to yayi gaskiya. Kowaye bai gaskiya ba kawai no, yi reporting ɗinsa. Kuma wallahi ko ɗana ne yayi, wallahi zan yi reporting ɗinsa. Ɗan da na haifa zan yi. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Musamman duk wanda ke da addini aka bashi wata amana yayi kaffa. Masharranta suna da tsananin yawa fiye da duk yadda kake zato. Za a yi ta kawo hari ta wuraren. Amma in ka nemi taimakon Allah, to Allah din zai taimake ka. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya.